farko dai bari mu ba ku amsar karin maganar mu na wancan da ya wuce. A je a dawo shine fatauci. To kun ga shi wancan da na ba ku labari shi da ya je bai da ba. Kun gani ai ba fatauci je ba. Yawansa kawai tafi. Ba fatauci je ba. Da ya je bai da ba to a je a dawo aka ce shine fatauci. To labarinmu na yau wasu abokai ne 'yan Najeriya su uku sai suka yi tafiya ƙasar China. Da suka je ƙasar China, kun san China da yawa ga dogayen gine-gine sai suka kama hotel irin gurin kwana ɗin nan. Shi kuma hotel ɗin irin mai hawa ɗin ne hawa 100. To duk ya cika sai hawa na 60 suka samu ɗaki. Sai aka ba su hawa na 60. To da suka je hawa na 60 suka ce anya kwace yau mu zo China mu kuma ba mu shiga mun kewaya ba. Kawai to suka sai da 'yan motar suka siya dama irin ta yawon in sun gama su siyar ko kuma su bar dai su suka sani in sun gama kasuwancin su za su da ƙasa. Shikenan sun je yawo suka zagaya suka gama da suka dawo sai suka tafi. Suna zuwa reception ma'ana gurin da ake sauraron bako. Sai aka ce musu gaskiya wannan injin da ake hawa da shi ya lalace, lift, wannan lift da ake cewa an ji bature. Suka ce ya lalace, aka ce ya lalace. To kuma yanzu gashi dole sai dai mu taka da kafa. Suka ce ai dole haka za ku yi saboda mu dokanmu nan dan abu ya lalace ba za a zo a taron mana anan ba. Yanzu hukuma ya ta zo ta kama mutum sai a ce me ya faru ko wani tashin hankali ko zo da shi tunda ba kasar ku bace. To tunda dokar su ce ya za ku yi haka za ku hakura. Kawai sai ɗaya na farko sai ce to sai wani tunani sai ce to bari ba ku labarin ban dariya. Ina ba su labarin ban dariya suna hawa ana ba su labarai na ban dariya suna ta dariya har sai da suka je hawa na 20. Kun ga an rage saura 40 ya rage 20 da dabara. Sai ce ni fa na gaji daga nan sai dai a san kuma yadda za a yi. To shi ma na biyun sai ya ga to shi kuma wacce dabara sai ce to bari in ba ku wani labari na ban al'ajabi. To ka san labari in kana cikin wani abu ana baka labari duk hankalinka sai ya dauke akan min har abinci sai ya kasa ci saboda daɗin labari. Ina ba su labari ana hawa sai da aka yi hawa na 40. Kun ga saura hawa 20. Sai ce shi fa ya gaji. Yanzu ya za a yi suka ce ji kowa ya ce shi gaskiya daga nan ba zai iya ƙara ba. Sai shi kuma na ukun sai ce to bari in ba ku ni kuma labari mai ban haushi. Sai suka ce to ba mu. Suna zaton labarin zai bari kawai a ƙarasa. Sai ce kun san wani labari mai abun haushi da zan ba ku? Sai ce na fa manto mu kullun ɗakin a mota a can ƙasa. Haba. Sai suka kama shi da doka kama suka sha kuɗi wuce wani suka ci kurkuɗa shi wani ya kai labarin da kai da ba haushi wani ya kawo wuriga ka ƙasa. Taskar barkwanci akwai karin maganan mu a yau na zuwa haka ne. Kun san na faɗi wancan alheri ko to wancan da na ce muku alheri shikenan me amsar to bari ba ku amsar. Gadan bacci. Ai kaga gadan bacci kullun kana tare shi kuma kana so to haka alheri yake. Ba wanda baya son alheri inda zaka tabe da alheri kullum har abadan zaka so. Ba wanda baya son alheri ko dan iska yana son alheri ko ba haka ba ko ba gaskiya na gaya muku ba saboda Allah. To a wannan shiri kenan na taskar barkwanci. To shi karin maganar mu na yau shine alhaki kwikwiyo. Aba wannan ma ai mai sauki ne. Babba da yaro ko ya san wannan Hausar. Kawai ma bari in gaya muku ba zan faɗa ba ku zan jira wani satin ku gaya mu. Nagode. Assalamu alaikum. Sunana Injiniya Sunusi, shugaban kamfanin Precious Stone Global Technical Consultants. Kamfanin da ya kware wajen samun muku da ingantattun kayayyaki, abin da ya shafi pure water, abin da ya shafi bottle water, abin da ya shafi reverse osmosis RO system, and treatment plan, and softener, and printing machine, and blowing, da sauran dukkan sapphire part abin da ya shafi pure water sachet machine ko bottle water ga duka mai bukata wanda yake a wajen Najeriya zai iya neman mu ta kan lambar mu
zai iya sa code ɗin 234. Ga wanda yake cikin gida Najeriya kuma zai iya tuntuɓar mu ta 080. Ga duk mai buƙatar kayayyaki da sauran duk abin da ake buƙata, abin da ya shafi ayyuka ko a ina ne, ko a cikin gida Najeriya ko a wajen Najeriya, ko services ko wasu gyararraki na wasu kayayyaki ko sababbin ayyuka, dukkan abin da mutum yake da buƙata, abin da ya shafi wannan ɓangaren. Wajenmu yana nan a Sharaɗa Phase 1 kusa da Halidu Media. Ga duk mai buƙata muna jiran ku a kodayaushe, muna maraba da kowa da kowa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Muhammadu Tukur, mai maganin gargajiya wanda ya fito a jihar Katsina, wanda ya zo ba da taimakoka a ƙasar Kano da duniya baki ma ɗaya kai. Ni ne jikan Alhaji Zaki na garin Gawan Mala, wanda ke da magunguna na gargajiya wanda na gada a kakana. Ka san sanyi ya shafi cutuna iri-iri da iri. Wani sanyin zai kama magoyi, wani sanyin zai kama matafin kafa, wani sanyin zai kama maka gabobi, wani sanyin zai kama maka sassan jikinka baki daya. Wannan sherin sanyi na haddasa wannan. Idan zaka zo wurina ka nemi maganin ulsa baka dace ba, ina da maganin ulsa. Sai na baka tarugu, kama zo da tarugu. Sai na baka tarugu ka tamna. Zan ɗauki magani na ulsa ma in baka. Ka san tabbatar da gaskiyar magani. Kuma in na baka maganin ulsa ta alfarma annabi da alqur'ani, to kai da ulsa insha Allah rabbi har abadan abada da. Amosani kuma ina da maganin shi, kuma ina bada maganin amosani. Ko mai hana haihuwa shi daban yake mai hana haihuwa. Amosani mai garin kai, mai sa ƙaiƙayin kai, shi fa daban yake. Amosani mai sa ƙaiƙayin kai shi ke sabka idanuwa, shi ke kawo ciyan haƙori, shi ke kawo yawan haƙori. Shi ma wannan maganin shi daban yake. Ina da maganin ciyan anta ko cikinka ya riga anta ka ta tabu, ana cewa sai an fitar ka waje. Ba sai an fitar ka waje ba. A inda kuka ji muku wannan bayani a nan unguwan nan ta Kurin Gawa, in Allah da ka shigo na Madina Plaza dan za a taimake ka da maganin. Ba sai an dauke ka da jirgi an fitar da ka waje ba. In dai anta ce, in na baka shi daraja annabi da Qur'ani, sati ɗaya ne in na baka wannan ciyan anta, zaka ga yanda kake kaya bayan garin ta baki irin, zaka kana bayan garin ta kana zidda ta cikin sati guda, sai kaga Allah ya baka lafiya ka sabe. Ko dabba ce ka ba kwana 4 ne shi ta warke, in dai ciyan anta ne. Sai wannan magani na miyagu wanda mayi zai kama mutum a yi tahwama, a je asibiti a tsallake waje, a yi buga nan a buga nan, mayi ya rike ka ba a san mayi bane, a je asibiti a rashin gane cutarka. To ni ka zo zan gane cutarka, kuma in na baka magani in Allah da dare guda rana guda in Allah da ya ka tabbatar da mayi ya saki dan danka. Sai kuma wanda aka yi musammu ko makaro ko jifa ko mugun jifa ne da kunkune ne, ko uban waye maka shi, ko uban shi ne sarkin aljannan gumakai, to yazo in dai na baka wannan maganin dan Allah ya je maka jifa ya ga abin da Allah zai mai da mashi. Ga babana nan a bangaren hanyar almajiranci wanda muke dan ba da taimako kan a dukkan hanyar almajiranci. Kuma wannan da ka ji na ba da wannan asamin din magana, kakkai tunanin shin kai kana nesa ka ji maganin da muke bukata, kai tunanin ya maka nisa. A'a, duk inda kake in Allah da kai amfani da wannan lamba da muka baka, ko ina kake a kasan wajen da inda kake za a hada maka magani da yarda Allah za a kai maka shi. Salamu alaikum. Ni ne Malam Ibrahim Sani, wanda yake neman kowace irin taimako ne, to da yarda Allah in ya zo zai samu. Kowace irin bukata ka zo da yarda Allah za a taimake ka, kuma za ka samu. Gani ga ɗana Malam Muhammadu Tukur, shi zai taimaka ka samu biyan bukata. Allah ne yake biya bukata, amma kowanne abu ina da sala. Idan ka bi ta salar to sai ka samu biyan bukata. Idan kana yin kokonto ko ka daina kokonto, in ka zo Allah zai yadda komai naka yayi daidai. Ina nan unguwata Madile Plaza, za ka ga mun shigo nan unguwar Kurin Gawa. In ka zo za ka ga sawun bal mu, a sawun bal ɗinmu a nan za ka ga an sa B Hassan Madile Plaza nan Kurin Gawa. A nan ofishinmu yake.